Assalamu alaikum mai saurare, barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Turƙashi rikici ya ɓalle tsakanin sarkin waƙa da Dauda Kahutu Rarara. To amma dai mai saurare muna roƙonka da idan wannan ne zuwanka tashan nan na farko da ka daure ka danna mana subscribing kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Domin ta haka ne kawai za ka dinga samun labaranmu akai-akai da zarar mun ɗora a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mun gode mai saurare. Rikici ya ɓarke tsakanin sarkin waƙa da Dauda Kahutu Rarara, inda sarkin waƙa ya yi wani short bidiyo, ya yi wata waƙa tashi wadda yake yi wa Dauda Kahutu Rarara habaici da maganganu marasa kyau da yi, inda yake ci wa Rarara mutunci a waƙar tashi. Amma shi kuma Dauda Kahutu Rarara ko da ya ji wannan waƙar bai ɗauki wani tsatstsauran mataki a kai ba. Sai Dauda Kahutu Rarara da ya ga wannan waƙar in ya batta gaskiya ya ci mai mutunci. Shi ma Dauda Kahutu Rarara yana shirin yin wata waƙar wacce zai shi ma ci wa Nazirin mutunci. Amma kafin nan sai shi kuma Dauda Kahutu Rarara ya miƙa wannan waƙar a gaban kotun majistare da ke nan Kano. To dai mai saurare sai ka gyara zama ga cikakken bidiyon Nazirin da ya yi yana ci wa Rarara mutunci ga shi nan yana zuwan ma a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. To mai saurare sai ka gyara zama domin kallon wannan bidiyo. To amma dai mai saurare kafin mu sako ma wannan bidiyo ga sun yi wata tattaunawa tsakanin sarkin waƙa da Dauda Kahutu Rarara, inda suka yi tattaunawar tasu a babban ofis ɗin Rarara. Bayan sun yi wannan tattaunawar akan cewa shi Rarara ya daina yawan yin habaici akan waƙoƙin da yake yi, in ba haka ba shi ma Naziru sun iya habaicin. Amma ko da ya ji wannan shi Rarara sai ya yi biris da maganar Naziru. Amma tashin farko Naziru ya yi wata waƙa gaskiya ta taɓa mutuncin Rarara. Amma shi Rarara ya ce tabbas a jirace shi, shi ma zai yi tashi ce. Amma kafin nan kotu sun shiga wannan maganar. To mai saurare kar dai ka manta da danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa. Domin ta haka ne kawai za ka dinga samun labaranmu akai-akai da zarar mun ɗora a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mai saurare sai ka dakace mu ga bidiyon nan yana zuwan ma a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Mun gode mai saurare.